Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karaj, ina muku fatan alkhairi. Yau zan kawo muku abubuwa biyar wanda ya kamata mai ciki ta dinga kulawa da su, domin abubuwa suna faruwa ga mai ciki musamman lokacin da ta samu ciki har zuwa lokacin da za ta haihu. Yana da kyau wadda take da ciki ta kula da waɗannan abubuwan da zan kawo. Na farko, yana da kyau kafin fara faɗo abubuwan da ya kamata mai ciki ta kula da su, kowace mai ciki ta san cewa tana da irin yanayin da yake zo mata. Abinda ya zo kawarki ba lallai irin shi zai zo miki ba, don haka kada ki ce wa kawarki ai ga abinda ake ji yayin da ake da ciki, na ga kanta damu. A'a, duk abinda kika ji yayin da kike da ciki zai iya bambanta da abinda wata take ji, don haka kowa zaman kanshi yake yi. Abu na farko da ya kamata mai ciki ta kula da shi shine, ya kamata mai ciki ta dinga cin abinci mai kyau. Ba wai dan kina da ciki kice ke baki sha'awar abinci ko wani abu ba, a'a, yana da kyau mace mai ciki ta ci abinci mai kyau ko don lafiyarta da kuma ta ɗanta. Abinciccikan da suka shafi kayan ganye, kayan marmari da sauran kayan ci masu amfani. Abu na biyu, yana da kyau macen da take da ciki ta ringa zuwa ganin likita, ko kuma in ce ta ringa zuwa awo na cikinta, domin a nan ne za a riƙa wayan mata da kai akan abubuwan da suke damunta, kuma a faɗa mata abubuwa da dama wanda za su amfane ta yayin da take da wannan cikin kuma har ta haihu. Abu na uku, yana da kyau mai ciki ta ringa motsa jiki. Kada wai dan kina da ciki shi kenan kullum cikin kwanciya, a'a, wannan motsa jikin naki da za ki ringa yi yana da matuƙar amfani, domin yana taimakawa wajen baki kariya, sannan kuma ya sake haihu ba tare da wahala ba. Abu na hudu, yana da kyau a ringa nuna masu ciki soyayya. Kada ka ce dan matarka ta ɗauki ciki shi kenan ka tsane ta, ko ta canja gama, ko ta yi wani iri. Lallai kam ka sani cikin naka ne, don haka ya kamata da kai da 'yan uwanta da 'ya'yanta da sauran mutane kowa ya ringa nuna musu soyayya, domin hakan zai kwantar musu da hankali. Abu na biyar shine, ya kamata a ce macen da take da ciki ta ringa samun hutu da kuma bacci isasshe, domin rashin samun hutu da rashin samun bacci yakan iya taɓa wannan mai ciki ɗin har kullum. Ni ne naku Karar, na barku lafiya, sai anjima.